Salamu alaikum. To Alhaji Malam Rufa'i Billigate an ce wai zancen Hadiza gaban an ce tana son ka, ko kai ne kake son ta? Muke so mu san wai haka ne ko ba haka bane. A Hadiza gaban da yana da aiki ta ce tana so na, amma gaskiya zan tsaya ne bincike zuciya ta take so ko ni take so. Ne bincike na gani abin da na gani. To yanzu misali idan ka tabbatar son ka take tsakani da Allah, za ka iya aurenta ko kuma ko da ka gano ba dukiyarka take so ba za ka aure ba? Allah ya haƙa san zan yi wa Allah zaɓi kuma zan yi Allah na gani Allah. To mun gode Allah saka. Kun jire abin da ya faɗa. Wa rahmatullah. Yan uwa da abokanan arziki muna godiya. Mun ga kyauta wajen Hadiza gaban da ta yi wa Alhaji Rufa'i Billigate, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Alhaji Rufa'i yana godiya. Yau a matsayinsa na jammajan Kano ya fito ne, yau ba magana zai ba gaba ɗaya, za ku ga yau sarauta ce sai dai ya kaɗa kai. Allah ya ƙara sitira gyara.